الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. barkan mu da saduwa a wannan yammacin Lahadi 23 ga watan Jumadal Ula a wannan shekara ta 1419 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallam, wanda ya dace da yammaci na 13 ga watan tara shekara ta 1998 don ci gaba da karatun littafin mu Bulughul Maram min Adillatil Ahkam. Wannan kuma shine darasi na 26 idan ba manta ba, muna cikin babin da yake magana akan siffar sallah, wato siffar yadda annabi sallallahu alaihi wa sallam ya koyar da sallah a aikace da kuma a magance a cikin hadisansa masu tsarki. Hadisin da muka tsaya a kansa jiya shine hadisin Malik ibn al-Huwairi, wanda yake cewa ya ga annabi sallallahu alaihi wa sallam fa idza kana fi witrin min salatihi lam yanhad hatta yastawiya qa'idan. Idan annabi ya kasance a cikin wutri, cikin mara na raka'o'in sallarsa, baya miƙewa gaba ɗaya har sai ya daidaita a zaune sannan ya miƙe. Mara shine idan ya gama raka'a ta farko kafin ya tashi ta biyu, sai ya daidaita a zaune sannan ya miƙe. Ko in ya gama raka'a ta uku kafin ya tashi ta hudu, sai ya daidaita a zaune sa'annan ya miƙe tsaye. Zaman da ake kiransa da suna jilsatul istiraha. Wannan hadisi riwayan Bukhari kenan. Yau kuma za mu tashi kan hadisin Anas dan Malik, Allah ya kare yadda a gare shi. Wa an Anas radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qanata shahran. An karto hadisi daga Anas dan Malik yace lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam qanata shahran, yayi alqanut a cikin sallah har tsawon wata daya. Yad'u ala ahya'in min al-arabi, yana yin addu'a ba'da ruku'i, bayan ya dago daga ruku'i kafin ya tafi zuwa ga sujuda. Yad'u ala ahya'in min al-arabi, yana yin addu'a mummuna bisa ga waɗansu kabilu na Larabawa. Wannan alqanut yayi shi ne a cikin dukkanin salloli na farilla guda 5 da ake yi a yini, kuma yayi shi ne bayan ya dago daga ruku'i kafin ya tafi zuwa ga sujuda. Kuma dalilin yin sa yana yi ne bisa ga waɗansu kabilu na Larabawa waɗanda suka yi ta'addanci ga waɗansu sahabbai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki waɗansu sahabbai wata muhimma ta su, sai waɗansu kabilun Larabawa suka tare su a hanya, suka ce dama muna neman ku, ba ku ne wanda kuka yi imani da manzon nan ba? Suka ce ku ji tsoron Allah ku kyale mu ba abin da ya shafe mu da ku ba, a turo mu ya karku ba, aikin da aka tura mu daban. Suka ki, sai da suka kashe su. Sai annabi ya zo kullum ya sa su cikin alkanutu tsawon wata ɗaya na alkanutu a kansu, yana tsitsine musu sallallahu alaihi wa sallam. Anas dan Malik yace summa tarakahu, sannan daga baya sai ya daina wannan alkanutu din. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito shi. Wato asalin hadisin yana cikin Bukhari, yana cikin Muslim, sai dai lafazin da ke nan wanda malam ya kawo mana a wannan littafin riwayar Imam Nasa'i ne da Ibn Hibban da Ahmad ibn Hanbal. An gane ku? Wali Ahmad wa Daraqutni nahwu, akwai hadisi a cikin musnad na Imam Ahmad da kuma littafin al-Imam ad-Daraqutni nahwu kwatankwacin wannan, min wajhin akhar, ta wata hanyar daban, ba ta hanyar sanadin da waɗancan suka rawaito hadisin ba. Wazada, a ƙarshen wannan riwaya ta Ahmad da Daraqutni an yi ƙarin cewa wa amma fi subhi falam yazal yaqnutu hatta faraqa ad-dunya. Wa amma fi subhi, amma game da sallar asbahi kuwa falam yazal yaqnutu, annabi bai gushe ba yana yin alqanut a cikinta hatta faraqa ad-dunya, har ya bar duniya. A riwayan Imam Ahmad da riwayan Imam Daraqutni. Haka kuma Imam al-Baihaqi ma ya ruwaito wannan a cikin sunan dinsa. Haka al-Imam al-Hazimi cikin littafin al-I'tibar
في الناسخ والمنسوخ من الآثار duk sun rawaito wannan hadisi. To amma wannan hadisin da'ifi ne saboda a cikin sanadinsa akwai mutumin da ake kira Abu Ja'far ar-Razi wanda sunansa shine wato Isa ibn Mahan, wanda malaman hadisi suka ce huwa sayyi'ul hifzi, baya haddace abu yadda yake, in yi sai ya ƙara ko ya rage. Mutumin da yake da irin wannan matsayi baya bayar da hadisin annabi a karba. Kun fahimta da kyau? Kun ga wannan shine madogarar waɗanda suke yin alkanuti a sallan asubahi, madogarar su wannan hadisin kuma da'ifi ne. Kun gane da kyau? Wa anhu radiyallahu anhu, haka an karbo hadisi daga Anas bin Malik Allah shi kare da a gare shi, anna nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam kana la yaqnutu illa idza da'a li qaumin aw da'a ala qaumin. Yace annabi sallallahu alaihi wa sallam tabbata gare shi ya kasance baya yin alqanut sai fa idan zai yi addu'a ta alkhairi ga waɗansu mutane ko in zai yi mummunar addu'a ga waɗansu mutane. Illa idza da'a li qaumin, addu'ar alkhairi kenan, da'a sai ta'addi da lam li qaumin, aw ala qaumin wato addu'a wadda take ba ta alkhairi ba kenan, da'a sai ta'addi da harafin ala. An gane ko? Idan mutum ce da'autu laka, na maka addu'a ta gari, da'autu alaika ma'ana na tsine maka, mummunar addu'a kenan. Wato kaga bambancin larabci kenan. Idan mutum bai san ka'idodin larabci ba sai ka je kana nufin alkhairi sai ka faɗa magana da bata dace ba. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya mayar da wannan a matsayin alqanut, wato lokacin da ya so yi wa mutane alkhairi sai ya musu sa cikin alqanut, ya musu addu'a ta alkhairi, kamar da yi wato addu'a ta alkhairi ga waɗansu daga cikin sahabbai da ke Makka sun so su yi hijira ba su yi hijira ba saboda su talakawa ne, masu rauni ne, ba su da karfi ko dabaran da za su iya fita daga Makka. Sai annabi ya ce musu addu'a ta alkhairi yana sa su cikin alqanut. Allahumma anjil walid bin al-walid, Allahumma anjil Hisham bin Wai, Allahumma kaza, yayi ta addu'a. Daga karshe kuma sai mummunan addu'a ga Qurayshawa, Allahumma shaddid wata'ataka ala Mudar, ya Allah tsananta damkarka akan kabilan Mudar wanda suka kafirce mun. Allahumma ij'alha alaihim sinin ka sini Yusuf, ya Allah jarrabe su da shekaru na fari irin wanda ka jarrabe mutane a lokacin Annabi Yusuf. Wanda yayi alkanut kenan ko? Wannan shine alkanut. Yakan yi wannan alkanut ne bayan ruku. Inna lillahi wa jiya wani na yin tambaya na cewa akwai wata baiwar Allah wadda ita al'adanta shine jinin al'ada baya zo mata lokacin da take shayarwa, da haka lokacin da suka rabu da mijinta sai ta je gida sai ta zauna tsawon wata uku, sai ta dauka cewa wata uku nan ta yi idda, da haka sai ta yi aure kuma har suka haihu da mijin. To daga baya kuma sai aka gane cewa a'a ai iddar ta bata yi ba, to yanzu ya za a gyara. Gaskiyar al'amari shine matukar mace tana yin jinin al'ada, jini bai yanke mata ba, kawai yana jinkirin zuwa ne sakamakon shayarwa, dole ne ta jira har ta kammala shayarwa ta fara al'ada ta yi jini uku sannan za a kirga cewa ta gama idda. Ko da haka zai bayi zuwa ga ta yi shekara 2, wajibi sai ta yi haka, ko za ta yi shekara 3, matukar dai jini bai daina zuwa ba, yana zuwa mata. Don ka'ida shine mata waɗanda suke jinin al'ada Allah ya riga ya tsara wato jini da shi za su kirga al'adarsu. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, da shi za su kirdige iddarsu. Waɗanda kuwa ba su fara al'ada ba dan kasancewar su yara, ko sun daina dan kasancewar su sun tsufa, to wannan sune za su yi amfani da watanni. Wallahi ya isna min al-mahid min nisa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhur wallahi lam yahidna. Wato kenan waɗanda suke yara ba su fara ba da waɗanda sun daina saboda tsufa, wannan in an sake su idda su shine wata 3. kaga kenan an ware kowanne nasu daban. Dan mace mai juna biyu ce kuma idda ta shine ta haihu, wa ulatul ahmali ajaluhunna
an yaba ana hamlahunna, idan an saki mace tana da juna biyu to ba ta fita daga idda sai ranar da ta haihu ko kuma yin abin da ke cikin ta ya fita ko da ta hanyar bari ne. Da zaran an saki mace yau da safe misali karfe 9 karfe 12 na ranar sai ta haihu ta riga ta gama idda, ko da la'asar ta yi bari shikenan ta riga ta gama idda. An fahimta ko? To amma wadda take wannan ba yadda za a yi mace ta yi idda da watanni, tun da jinin al'ada ba wai ya daina zuwa bane ba, kawai ya samu jinkirin zuwa ne saboda wani sababi. A irin wannan hali dole ta jira ya zo sannan ta yi abin nan. To sai ta zo ta kirga watanni 3 bisa ga kuskure da jahilci irin nata, kuma shi ma bisa da rashin bincike namijin da zai aure din. Ayin za ka aure mace wadda take kuma bazawara ta taɓa yin aure, wajibi ne ka tabbatar in ta fita daga cikin idda, ka samu bayani cikakke daga bangaren ta fita daga cikin idda, ya ta fita daga cikin idda ya maka bayani, tunda ka san akwai jahilcin hukunce irin wannan. To yanzu wannan an riga an kwaba a haka, yanzu matsala shine yaya za a samu mafita bayan ya riga ya aure mace kenan tana cikin idda, wata riga ta idda ba kuma har sun hayayyafa. Wannan auren da suka yi yayin da aka riga aka fahimci cewa ana cikin idda ne aka yi, in fasakha nikahu tilqa'iyyan, shi auren ya lalace shi da kansa, ba bukatan wai saki, ba sai an ce sake ta ba, aure ya mutu. Saura da me saduwar da suka yi ba a kirga ta a matsayin zina, tunda shubha tana hana kai jefi mutum da cewa zina ne. ƴaƴan da aka haifa ko sun kai 10 ko ba shegu bane, shi wannan shine mahaifinsu da ka'ida, zai ci gadon su, za su ci gadon shi, ba shegu bane mutum da shubha ce. Yanzu abin da ya rage shine sai ta fita, sai ta je ta yi wannan idda ta waɗancan sakin da aka yi mata ta hanyar jini guda 3. Idan ta riga ta gama wannan to shi kenan sai ta dawo, sai a zo a mayar da aure, ta zama matarsa. Wannan shine kawai abin da za a yi. Ka duba cikin littafin bidayatul mujtahid wa nihayatul muqtasid. Ka bari sai ta zo ta wannan bayani, yanzu ba ta mana wannan matsala. Tun da za a sake samun dana wani zai biya sadaki mana. Wancan sadakin na farko ta riga ta ci halaliyarta, duk da cewa shi buha ne, ta riga ta ci halaliyarta. Ana zai iya barin ta ɗakin ta yi fushi ɗakin ta ne ya kawai sai koma wani waje na har sai ta gama wannan abin da zuwa za ta mai da aure. Sai a sai ya zama abin zargi a nan gurin. Ba wanda zai iya bada tabbacin cewa ya haƙuri ya kyale ta. A cikin zauna a gidansa har ta gama wannan waye zai lamunce. Dan ya ibewa kansa zargi ya kyale ta ta je gidansu. Shine abin da ya fi dacewa da daidai. Wannan mai tambaya na cewa shin ya halatta mai sallar kasaru ya bari sai liman mai cika sallah ya isa raka'a 2 ta karshe kafin shi ya tashi ya koyi da shi? Wannan magana ce mafi raunin magana cikin maganganun malamai. Akwai malaman da suka faɗi haka cikin amma maganar su ba ta da, har ma waɗansu ma in sun tashi ba sa kai ta a matsayin saɓani. Ka'ida shi ne mai sallar kasaru idan ya zo ya bi mazauna gida sallah dole sai ya cika sallarsa yadda suke yi. Idan ya shi kadai sai ya yi kasarunsa. Idan aka ce zo ka ja mu kai ne limamin mu, nan ma sai ya raka a 2 ya sallama, su kuma su cika a bayansa. Amma matukar shi ne mamuto dole sai ya cika. An tambayi Abdullahi dan Abbas cewa me yasa mazaunin gida a mai kasaru idan ya sallar shi kadai sai ya raka a 2, idan ya bi mazauna gida sai ya cika, sai ce tilka sunna, yace wannan ita ce sunna. Idan sahabi ya ce wannan ita ce sunna yana nufin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka lalle ne idan mai kasaru ya bi mazauna gida dole ne sai ya cika sallar su cikakkiya. Kuskure ne ya ce zai raka a 2 wai ya jira har su gama su zo su zauna su yi sallama sannan ya sallama, ko ya kyale su riga su da raka'a 2 ya zo biyu su a raka'o'i 2 karshe a yi sallama ya sallama. Idan ya haka ya yi kuskure. Mutumin da duk ya wannan a baya ya istighfari, lokaci ya riga ya wuce, nan gaba dai ba zai sake mai tawa ba. Mutum dai lokacin da ya zanto matafiyi, sallar jam'i ba wajibi ba ce a kansa. Idan ya ga dama ya tsaya ya yi kasarunsa, idan ya ga dama ya je ya bi jam'i.
wajibcin bin jam'i yana faduwa kan mutumin da yake mai kasaru. Kun gane ko? Inda yana zaman gida ya zama dole ne ya bi jam'i, ba wai zaɓi ba ne ba. Amma in yayi tafiya to wajibci ya faɗi, yanzu ganin dama ne je ya bi jam'i. To abin da ake tambaya menene mafi fifiko tsakanin shin ya yi sallarsa shi kadai ya fi dacewa ko ya je ya bi mazauna gida a yi jam'i tare da shi. Waɗansu malaman suka ce ya bi mazauna gida shi ya fi dacewa da shi, saboda hadisin annabi da yake cewa sallar mutum cikin jam'i tana fifiko kan sallar mutum ɗaya da daraja har 27. To tunda ko annabi ya fayyace haka, yanzu kaga shi idan ya sallar shi kadai ne, da haka babu wannan darajar da zai samu, mafi kyau ya je ya bi jam'i. Waɗansu malaman kuma suna ganin yayi kasarunsa, abin da dai zuciya ta fi nasuwa gare shi shine ya je ya bi jam'i shi yafi, duk da cewa ba wajibi bane a kansa. In masallaci ne sai sai zauna gida ya sallah a gida shi kadai, in ya kici ba ya dodi da masallaci sai ya kayansa, kamar yadda yan ana ruwa haka sallan jam'i tana fadi akan mutane. Assalamu alaikum malam. Sai kasar ne jama'a sunna ne mai karfi. Ina jin ka. Sannan kasar ita ma tana daga cikin sunnoni wanda yake mai karfi wanda an ranganta wa mata biyu ne yi ta. To ai ba wani sabon abu da ka tsara akan abin da ban ji abin da ka bayyana. Na ji ka ce mai tafiyan ya kamata ya bi jam'i ne saboda hadisin da ya zo akan cewa na ga 27. Ya kuma in ya bar kasar kuma sun da ita ma an kwaɗaitar da cewa sunna. Da ya bar kasar abin da yi sunna yi ko ba sunna yi ba? Da hadisin wa? Da hadisin annabi ko? An tambayi Abdullahi da Abbas me yasa mai kasar dan ya cika sai raka biyu dan ya bi jam'i ya cika. Wannan yana da sahabbai sun san ana cikawa kuma suna cikawa. Sai ba da ansa da cewa me tilka sunna. Shi kenan? To. Na'am. Malam ai yayi an ala ruwa. Tabbas. Mutane sukan ake da wannan yayi ni ma sai ana zuwa A'a. Ruwa sosai, ruwan sama in ana ruwa wannan sallan jami'i ta faɗi, amma yayi ba zai hana ka zuwa jami'i ba. Ko da ka ji kiran sallah, shi mai kiran sallah ma kamata in ya zo ya hayya ala salat kare faɗa, sai dai ke sallu fi rihalikum. Shi ne sunna. Abdullahi dan Abbas limancin jam'i yake, limancin juma'a ne zai yi. Aka tashi juma'a ana ruwa sai kira wala dan yace idan ka yi kiran sallah ka ce ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah, kar ka ce hayya ala salati hayya ala falah, ka ce da su sallu fi buyutikum, sallah a gidanku. Hadisi yana cikin sahih Bukhari. Da man zai dalla dan yayi wannan a cikin mutane ya sai zama sabon abu, amma kaga hadisi yana cikin sahih Bukhari. Matukar ana tsala ruwa abinda zai ce kenan. Duk da cewa Abdullahi da Abbas ya fita sallar shine limamin, amma aka ce me yasa kai gashi ka fito kuma ka ce mutane su zauna a gida, yace eh saboda sunnar annabi ce haka, ko ba na so maza mutane su shigo cikin tabi su jike. Duk hadisi yana cikin sahih Bukhari a cikin kitabul Jumu'a. Na'am. da kasar ne ya zama ya mai zaman gida sai ya sami raka'a da ya tashi zai kawo koko da Ai wannan magana mun gama ta dazu, ba mun ce zai cika sallah ba? Ai maganar zai cika sallah dole sai ya cika ta gaba. Wannan yace yaya mutum zai idan ya samu ana hada sallan magariba da isha'i bai yi magariba ba, shin zai iya bin mai yin sallar isha'i? To yaya zai yi wajen sabawan abin nan adadin rak'o'i? Wannan tambaya ce mai muhimmanci. Kai ne ka zo masallaci sai ka samu sun gama sallar magariba isha'i za su yi, suna yin jam'i saboda ba ana ruwan sama, kai ko ba kai magariba ba. To anan kana da zaɓi biyu, imma ka shiga wannan isha'in da niyyar nafila, kai nafila kake suna farilla, idan an cika kai kuma ka tashi ka kawo magariban ka da isha'in ka daban a wannan lokacin, ka fita daga rudani. Imma kuma ka shiga ka bi su da niyyar magariba, to anan ne za a samu rikici, dan su za ka raka hudu kai kuma za ka yi guda uku. Waɗansu malaman suka ce a irin wannan yanayi idan ka bi su, idan an yi raka'a ta uku za a miƙe a tafi ta hudu kai sai kai zaman ka,
jira ba za ka yi sallama ba, ka jira su har liman ya dawo ya zo ya zauna ya yi tahiya ya yi sallama sannan sai ka yi sallama ka yi magariba ɗin ka kai sai kuma ka tashi kai isha idan ka kai kadai. Wannan magana ce mai karfi cikin maganganun malamai, an fahimta ko? Wato waɗansu suka ce kai wancan, waɗansu suka ce kai wannan. Wa alaikum salam. Ka dauki shi ka koma gefe guda ka yi sallar magariba, ka saba kuma hadisin annabi. Annabi ya ce idza uqimatus salatu fala salata illa al-maktuba. Ba a san jama'a suna jami'i kai kuma koma gefe guda kai wata taka daban. In ka ga sallar ku ba iri da bace ba za ka ba to sai dai ka bar masallacin ka je wani wuri. Da kuma nan kuma in ka bar masallaci kuma za ka saba wa kuma wata sunnar daban. Ka'ida shine idan aka yi kiran sallah kana cikin masallaci kuma ba za ka fita ba. Abdullahi da Abu zai ga wani ayi kiran sallah daga masallaci ya fita. Ku tuna kar ku tambaye ni banda wanda zai mai ta alwala. Shi wannan ba komai ba alwala zai gyara da ba. A zai fita kai ka farka sonori. Wannan ya saba mu sunna. Yana ganin sa fita ce ina za ka ba ayi kiran sallah yace zan tafi gida yace amma haza faqad asa abul qasim. Sai wannan ko shakka babu ya saba baban qasim. Da haka gana cikin masallaci dole ka bi wannan jami'i kenan, dole ka bi wannan jami'i ba za ka koma gefe guda kai ta kai kadai wani kai ka saba al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan me muku yadda da shi ba shi limamu ku ne biwa ba ko shari'a ce biwa ba ku rika bambancewa. A ko lokacin da kai za ka ji liman bai kwanta maka ba a rai dan ya maka laifi, amma bai wa Allah laifi ba, amma kai bai kwanta ma a rai ba, to shi ke haka ka kibin shi sallah. Na'am. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Kamar wajen misali idan da ta inda yayi magariba babu sababi na ya haka jami'i ai jami'i na magariba da isha'i ana, amma bayan an kida da kuna magariba a can sai ya zo inda ya zo kuma akwai sababin suna hada magariba da isha'i, to shin anan zai iya tafiya da ke ya yi sallan isha'i nan tare da su? Ban ban sanin tambayar su sai gaskiya. Eh, ta iya yiwuwa idan mutum na rediyo babu ruwa kusa sai ya zama to ta nan wajen GRA akwai ruwa misali, sai sun can suka yi sallan magariba ba tare da jami'i ba, sai da lura su ke ko ta kawo su sanin GRA suka yi zai samu kuma ana haka magari da isha'i saboda sababin ruwa. To a nan zai iya tafiya inda shi ya shigo inda ga lalura kuma shi ma ya tafi kansa inda akwai lalura da ruwa ya iya tafiya ya sallan isha'i nan tare da su. Ya idan sun yi magariba su waɗannan shi ya a unguwarsu da ya taso ba a ruwan sama, sai zo nan unguwar kan ya yi magariba ya taso ya zo nan unguwar sai ya tara ana ta tafka ruwan sama kuma gashi za a haɗa magariba da isha'i, ya iya bin su yi isha'i bayan an yi magariba ba zai iya bin su. Dan ka'idar jam'i ba wai sai kai masa niyyarsa ba, abin da yasa waɗansu malamai suka ba da fatawan cewa ba zai haɗa ba suka ce shi jam'i sai kai masa niyyarsa, ka'idar jam'i ko ba a yi masa niyyarsa. Ko da kun shiga magariba ba hadiri ba komai kun yi raka'a ta biyu kun yi ta uku sai gashi kuma hadiri ya taso ana zama sai ku tar da isha'i duk da cewa kun ga ku shiga da niyyar jami'i ba, sai sababin ya faru daga baya shikenan suka ci gaba da jami'i. Na'am. Dan kullum hukuncen shari'a abinda malami suke faɗa na usulul fiqh al-hukm yaduru ma al-illati wujudan wa adama, shi kullum hukunci yana kai kawo ne idan an samu sababinsa, in sababi ya zo hukunci ya samu, in sababi kuma ya kaufa hukunci ya kau. Kaddara mun zo za mu yi sallar magariba, daidai lokacin da muke son mu fara sallar magariba hadiri ya haɗo an kira sallah har ma muna sa ran ayi jami'i ma za mu yi. Kafin mu gama sallar magariba mu yi sallama hadiri ya wuce gari ya washe, za mu kawo isha'i yanzu kuma sababin ya kau ba za mu kawo ta ba. Ina sababin babu sababi ba za mu kawo ta ba saboda ne din da ganin in an fara ko da sababin ya kawo tun da riga an fara za a iya ci gaba da an riga an fara mai isha'i ko an riga an fara magariba. Akwai yin isha'i ko magariba idan kuna cikin isha'i
kun gama magariba kuna cikin isha'i ruwa ya kau, ba wani dalilin da zai hana ku karasa, inda takbiratul ihram ta ko samu daman yin ta daidai lokacin da sababin yana nan. Ba ku da ikon rike sababi har ku gama sallah, wannan ba ikon ku bane ba. Amma kun gama magariba kuna gamawa sababi ya kau, ba ku riga ku fara isha'i ba. Ba ku da wani hujja kuma ku ce za ku yi ta. Alaikum salam. kiran sallah na biyu idan za a jami ina da asali wani kuma ba mu san inda mutum idan ya faɗa wani magana idan an tambaye shi cewa ina me asalin da mutum ya kamar ya san kiran sallah na biyu misali idan an kira sallah a waje ta magariba aka sallan ba za a jami ne ba a sallan isha'i kuma wani gida za a iya miki kuma kan kiran sallah a yanzu a ɗaya sabon nan kuma da dan yake zuwa lokacin hakan da kace da ya da asali kabilu ba shi akwai sau da yin jam'i sai da mace yake jam'i da mutum shi karan kansa guda kansa zai yi jam'i liman shi ya ce shi ba zai hada sallah ba shi kan sai ku hada ku ko kai kadai za ka iya hada a ba ta kai dole sai jam'i bane ba ku sani duk sababban da ke sa a hada jam'i ba wai yana magana akan sai in kuna sallah da jama'a bane ko kai kadai da sababin ya faru za ka yi ko a gida ko a gida wannan yake malam magana akan karatu shekaran jiya magana akan karatun ka na shekaran jiya kan cewa wai an taɓa yi wa annabi sihiri. Wani malami ya ce san wannan ba gaskiya ba ne, dan Allah ya ce wallahu ya tumka minan nas. Inda yana nan da sai ka tambaye shi me ma'anar fasirin wallahu ya tumka minan nas. To amma rashin daɗin zancen da baya nan. Bisa ga dukkan tsammani shi ya fahimci faɗin wallahu ya asimuka minan nas, Allah zai baka kariya daga mutane. Me yake nufi da wannan isma din da zai bai wa annabi? Shi ne sai ce sihiri ba zai same shi ba. A nan gudan sai mu ce to kuma ba za a jefe shi da dutse ba ya same shi. Da duk abin da ya faru na cewa wahalhalun da annabi ya sha kuma ya kenan zaka yi da shi. Mutanen Taif sun fasa masa kai, jini ya zuba har kasa. A filin Uhud an riga an fasa masa kai, jini na zuba, yana cewa kaifa yuflihu qaumun shajju nabiyahum wa huwa yad'uhum ila al-islam. Wani kafir ya zama mare shi, hannun shi da zobe har sai da zoben ya lube a cikin kumatun annabi. Aka zo aka cire duk yana zuba da jini. Yarsa Fatima ta kona tabarma ta ɗauki tokar ta sa a wurin, sannan jini ya daina zuwa. Duk ga ababai da suka faru na tarihi. Ga bai yahudiyar da ta saya wa annabi dafi a cikin abin nan karfasan akuya ya ci. Duk wannan ta faru ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Gashi kuma ayan nan tana nan wallahu ya asimuka minan nas. Kaga idan mutum ya kore wannan tasirin sihiri din, sai ya kore tasirin waɗancan ababai da suka faru da annabi. Idan mutum ya kore wannan, ko zai kore hadisi masu tarin yawa, duk ya kafirce musu kenan. Sa'ilin nan sai mutum ya zanto musulunci sai yana tangal kenan, ba tabbas. Abinda aya take nufi wallahu ya asimuka minan nas, ubangiji ta'ala yana baka kariya ga mutane. Ma'ana duk yadda zai tsasi su hana ka isar da manzancin ka ba za su yi ba, sai ka isar. Dan ka ɗauki ayar daga farkonta, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu wallahu ya'timuka minan nas inna allaha la yahdi al-qawma al-kafirin. Kaga isar da manzanci, Allah ce ka isar da abin da aka saukar maka. In ka ki kuwa to baka isar da sakon ubangiji ba, ka je ka isar, Allah zai kare ka ga mutane. Ma'ana duk yadda mutane suka shirya makida na ko su kashe ka, ko su yi maka kisan gilla, ko su yi maka menene, su hana ka isar da manzancin ba za su iya ba, sai ka isar. Wahala da ka ta amma sai ka isar. Wannan wahala kuma annabi ya shata, dama Allah bai ce ba za ka sha wahala ba.
amma Allah ya ce mutane da ba su yi su hana cewa da haka da suka shirya makirci a maka sai sun kashe shi wa yamkuru bika allazina kafaru li yuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. me suka samu nasara a ciki ba su samu nasara kawai ba dan Allah ce wallahu yasimuka minan nas. wannan Allah ya ba shi kariya ba abin da bai samu daman isarwa ba na sakon musulunci tun daga farko har karshe kafin ya bar duniya da kanshi Allah ya masa shaida ya saukar da aya ubangiji ya bayani al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum an cika addinin gaba ɗaya babu abin da ya rage wanda annabi bai faɗa ba. aka saukar da ya zaga a take masa bishara da lokacin mutuwarsa ya kusa zuwa don haka yawai da istighfari aikinsa ya kare tun kafin a bude maka aka cewa in dai har kaga an bude maka kuma mutane sun shiga musulunci tawaga kungiya bayan da suna shiga daya boye to shikenan kai kuma aikin ka ya riga kare dan haka fa sabbi wanda da bika wasta da su sai kai maza ka cika da istighfari da hailala da menene da sauransu aikin sa ya riga ya kare kenan ya isar da manzancin sa gaba ɗaya babu mutane ba su hana shi isar da manzancin ba tare cewa ya wahala sahabban su ma sun wahala wannan ba wanda bai san wannan ba tarihi. ashe kariyar da aka ce za a ba shi kariya ta yadda duk wanda ya so ya hana annabi isar da manzanci bai isa ba sai annabin ya isar. yasa Allah ce fasda bi ma tu'mar warda anil mushrikin inna kafaynaka almustahzi'in ka sakai dangane da abin da aka umarce ka faɗa kawai ka kawar da kai gabarin mushrikai inna kafaynaka almustahzi'in mu mun isar maka masu maka izgili mun isar maka su to wannan shine abin da ya tabbata. amma yanzu idan ka zo kai inkarin hadisin wannan na sihiri yana cikin bukhari yana cikin muslim to sai ka kai kanka ina kuma asahu kitabin ba da kitabillah shine sahih bukhari bayan qur'ani ba littafi mafi inganci sama da sahih bukhari to sai hadisi ya tabbata cikin bukhari kuma sai kai inkarin sa kuma idan aka tambaye ka wane ne magabacin ka cikin sahabbai ko tabi'a ko tabi'ina kan wannan ra'ayi naka baka da magabaci ko ɗaya cikin sahabbai ko tabi'ai ka samu sahabi daya wanda ke cikin wannan jam'iyyar taka ba za ka taba samu ko ka samu tabi'i daya wanda ke tare da kai kan wannan ra'ayin wallahi ba za ka taba samu ba in ba ka mun kalubalanci duk mai wannan ra'ayin ya kawo sahabi daya da ya yadda da wannan fatawar tashi mu za mu kawo masa 100 wanda ba su yadda da wannan ba. duk ga littattafan tafsiri amintattu su ibnu kasir ibnu jarir tabari da littattafan tafsiri amintattu a wurin duniyar musulunci sun tabbatar da abu amma mutum kawai yazo shi kadai sai inkarin abu sai ya huta shi kadai haka kawai. to irin wannan inda a ce za a yi in ja da mutum ta fuskar ilimi ta fuskar natsuwa ba tare da tayar da jijiyar wuya ko kumfan baki ba to sai a tattauna da mutum sai ya fahimta ko mu ne ba mu fahimta ba ya fahimtar da mu to amma galibin su ba za ka iya tattauna da su ba rigima za a yi hayaniya za a yi to amma abin da ake so kuma a tattauna ko kuma a yi abin da imamu shafi yake jin tsoro yake cewa in dai mutum baya karatu to ina jin tsoron shi wajen mukabala aka ce saboda yake wallahi ban taɓa yin mukabala da wanda yake baya karatu ba face sai ya kayar da ni aka ce saboda me yake zan ce Allah ya ce annabi ya ce shi kuma yake ban yadda ba to suka yaya yake ga ya kayar da ni ba da abin da ya fi wannan shi ko bai yarda ba to ya kenan. amma duk mai jin tsoron Allah wanda ya ɗanɗani zaƙin ilimi komin kankantarsa yana girmama ayan Qur'ani yana girmama hadisin annabi alamar musulunci mutum ke ya girmama Qur'ani ya girmama hadisi amma duk wanda kaga yana wurgi da hadisi a ce hadisi da zai kaza ce wannan ba ruwana to wannan akwai alamar tambaya akan mutum wallahi akwai barazana ga halin mutum idan yana cikin wannan hali Allah ya tsare mu. har wajen ka zai gaba su kwanci a kan kiran sallah da gaskiya ce shi wannan kalmar in na kira su kurki ne a sunan bayan da wani da inganta wannan magana amma kuma ce a wajen karatu na kan waɗanda na ji kamar ka ba da fasuwa da wajen bayan ka dai saurari kasa ɗin da kyau shi wancan ɗin da za na ce maka in na kala ta kulkul mi'a ka zo da a kai hakuri da hankali nan gurin na kawo littafi na karanta kalmomin da ba su inganta ba warzuquna shafa'atahu ba ta inganta ba اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة wannan duk mun ce inganta wa darajatar rafi'a muka ce bai inganta ba warzuquna shafa'atuhu bai inganta ba kalmomin da muka ambata
ina jin kila kai sun rikitar da kai sai ka faɗi wanda ba ya sani kin inna galata kullu dunya wallahu a'lam ba zai yi tunawa ba halin yanzu amma dai da za ku taimaka min ku bani kasa ɗaya in ji zan su wa alaikum assalam wa rahmatullah jiya ka ba mu sallar da kuma mu ce akan cewa duk kuma ka hadisi da yake cikin Bukhari na Aisha yawwa rabbana ko akwai ko babu yawwa ka binciko jazakallahu khairan dawa mun ce ruwayoyi za su tabbata wani lokacin ka samu kare wani lokacin ka samu rage a ruwayoyin da na duba tunda Bukhari na kawo hadisi wani lokaci sai mai gashi so 7 so 10 a nan gurin ka samu karin da babu a can wani lokacin kari a cikin sanadi wani lokaci kari a cikin matani to shi sa idan ka dogara da ruwaya daya kai inkarin sauran wani lokacin sai mutum ya fada cikin kuskure sai dai mutum ya ce to a ruwayar da ya gani gashi kaza amma abin ka sauran ruwayoyi kila a samu kari ko a samu rage wa alaikum salam wannan da kai a zuwa na tambayan matan nan ya biro man da wasu tambaya ita ce me idan mace ita ma ba ta al'ada inda yi tana sharwa sai biji ke ne to da yadda su kuma ba ta kai ta yayi ba to ita kuma ya fi canta za ku yi aure ban kama kuma za su ƙoranci mijinta ya mutu ya rasu ya bata da goyo ko me ita idan tana shayarwa ba ta al'ada to sai mijinta ya me ya rasu a dan me ka fahimta cewa mace mai juna biyu ka gane ku kana saurari ka yi tambaya kuma kana wani abu daban na fi so ka fahimta mace mai juna biyu idan mijinta ya mutu iddarta ko ta kabarta shine ta haihu ka fahimci wannan duk wadda ba juna biyu take da shi ba duk wadda ba juna biyu take da shi ba idan mijinta ya mutu ka'ida shine zai kai wata 4 da kwana 10 ba ruwanmu da tana jini ba ta jini za ta yi jinkiri sai ta yi wata shekara 2 kafin ta fara jini a lokacin ba a kidaya da jini wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna 4 ashhurin wa ashra ka fahimta ko saboda haka a lokacin ba maganar jini kawai ko tana yi ko ba ta yi miji da ya riga ya mutu ko don haka za ta yi mai za ta yi ta kaba yanzu misali kaddara mutum ya auri mace bai riga ya taɓa saduwa da ita ba sai ya sake ta za ta yi idda ba za ta yi idda ba da nassan alqur'ani idza nakatum mu'minat thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhun fama lakum alayhinna min iddatin ta'tadunaha famatti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila to kaddara mutum ya auri mace bai riga ya fara kusantar ta ba sai ya mutu za ta ta kaba ko ba za ta yi ba za ta yi ta fahimta ku za ta ta kaba to da haka wancan ma shine za ta yi ta kaba kuma ta kaba za ta yi shine wata 4 da kwana 10 arba'ata ashhurin wa ashra ta fahimta ku a ku yi hakuri kuma ya ce a ci gaba kuma ai bai kamata ku yi cin kwan makauniya kuma mutane kan hadisin wato Anas dan Malik ko annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam kana la yaqnutu illa idza da'a li qaumin aw da'a ala qaumin ya kasance baya yin alqanut sai fa in yayi addu'ar alheri ga wadansu ko in ya so yin mummunan addu'a ga wadansu wato shine addu'ar da ake kira ta nawazil abu ya faru wanda zai sa a yi ta yana daga cikin irin wannan alqanut din idan fari ya faru ko wata kwalara ta sauka ana yawan mace-mace wata annoba ta zo kasa ya halatta a yi alkanut a dukkan salloli guda 5 kun gane ko? ku gane ba?
idan wata annoba ta sauka a ƙasa, kwalara ta zo ana ta mace-mace ko fari mai tsanani ko wato ainihin wata dai annoba, an san dai me annoba, duk wani abu da zai zo a yi ta yayin sai ya dawo mutane, wata ja'iha samawiyya, abinda daga sama ubangiji ya aiko shi, ya halatta a rinka yin alkanut dan Allah ya yaye wannan. Kuma in za a yi wannan alkanut din za a yi shi ne gaba daya a cikin sallolin nan guda 5, kuma za a yi shi ne a raka'a ta karshe bayan an dago daga ruku'i kafin a tafi sujuda. Wannan shine abin da sunnar annabi ta tabbatar. Katar in karfe na farkon katin na daya wanda aka ba fara mai tawa nan mai ji da aka fara mai tawa farkon katin a cikin bayanin da muke yi game da alkanu kake cewa kawai irin wannan nawazin kasu banda su ba wa alkanu. Amma na faɗi ra'ayi na cikin ra'ayoyin malamai a cikin kitabu tauhid ne wannan magana. Ala kulli halin wannan karkada mu ba shi zaka saurara ba shi kike magana. Akwai waɗansu malamai da suke cewa na ja'iha samawiyya abu ya faɗo daga sama wanda yake daga kamar wannan kallara da sauransu ba za a yi musu ba. Suna da wannan fahimtar akan wannan. Waɗansu daga cikin malaman hadisi da malaman tauhid suna da wannan fahimtar. Sai suna ganin za a iya yin ta ne ga waɗansu al'umma musulmi da suke cikin tsanani, suka keɓance wannan kaɗai da sauransu. Akwai kuma waɗanda suka haɗe. Yanzu a nan gurin ina ba mu gamamman abu idza da ali qaumin ala qaumin, kar ku damu, akwai hadisan da su biyu baya wanda ba sa cikin nan gurin ma dun na tanade su a nan gurin. Da za ku yi shiru mu je karshen menene alqanut din, tunda yanzu ko rabin alqanut din ba bai ba tukun. Kun gane ku? Wannan dai hadisi annabi na yin alqanut idan ya so yin addu'a ga waɗansu ta alkhairi ko kishiyan haka, kuma a cikin dukkan salloli guda 5, kuma hadisi ne sahihi. Yana yi a bayyane. Na'am. Wa an Sa'd bin Tariq al-Ashja'i radiyallahu anhu qala قلت لأبي يا أبتي إنك قد صليت خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وعمر وعثمان وعلي أفكانوا يقنتون في الفجر؟ قال أي بني محدث. رواه الخمسة إلا أبا داود. an karɓo hadisi daga Sa'ad ibn Tariq al-Ashja'i. Shi Sa'ad ibn Tariq al-Ashja'i kala yace qultu li abi, na ce da mahaifina ya abati, ya mahaifina, wato ya mahaifin nasa shine Tariq al-Ashja'i kenan. Innaka kad sallaita khalfa rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, kai ka taɓa yin sallah a bayan annabi, wa abi bakar ka taɓa yin sallah bayan abubakar, wa umara haka bayan umar dan khattab, wa usman wa ali duk ka sallah bayan waɗannan annabi da halifofinsa 4. afakanu yaqnutuna fil fajr, shin sun kasance suna yin alqanutu a sallan asbahi? Qala sai yace ai bunai, yace ya kai dana, muhdath, ai wannan bid'a ne. Muhdath kagaggen abu ne yin alqanut a sallan asubahi kadai ta kowace safiya, yace wannan bid'a ne. Wannan hadisi rawahul khamsa, malaman hadisi guda 5 sun ruwaito shi illa Abu Dawud din banda Abu Dawud, wato yana nufin Imam an-Nasa'i, wato Imam Tirmidhi da Ibn Majah da Imam Ahmad bin Hanbal. Haka Abubakar ibn Abi Shayba ya ruwaito hadisin, haka al-Imam at-Tahawi, hadisi ne kuma sahihi. Wato abinda wannan hadisi ke nunawa, ke bantar sallan asubahi ita kadai da yin alkanu a cikin ta wannan bai tabbata ba daga annabi. Hadisin da yake madogara akai shine hadisin baya na Anas bin Malik wanda yake cewa annabi bai gusu bai na alkanu a sallan asuba har ya bar duniya, wanda kuma ya tabbata hadisi ne mai hadisi ne da'ifi. Alkanut din da ya tabbata daga annabi yanzu guda ɗaya ne yanzu kafin mu je mu samu na alfajar, kafin mu samu kai na alwitr, shine alkanut na nawazil. Idan wata musiba ta sauka ko idan ya nufin yawa waɗansu addu'a, to wannan yana yi a cikin dukkan salloli guda 5 na yini, baya keɓance asubahi ita kadai, kuma na yi a raka'an karshe kamar yadda muka bayyana, kuma a raka'an karshe bayan ya dago daga ruku'i. Kun gane ku?
وعن الحسن بن علي رضي الله عنه أنه قال علمني رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمات أقولهن في قنوت الوتر. الحسن ابن علي الله تعالى دا أدريس يكي سوى أنه قال ياتي علمني رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمات annabi jira da mun tabbata gare shi ya koyar da ni waɗansu kalmomi aquluhunna fi qunutil wutri wanda zan rinka karanta su a alqanut na wutri an gane ko wato idan ka zo shafa'i da wutri idan ka zo wutri da raka'an karshe to idan ka yi alqanut wannan ya tabbata a cikin sunna annabi yana yi ko da yake ba kullum ba ba koyaushe ba wata rana yakan yi wutrin sa haka nan ba alqanut wata rana yayi alqanut to idan ya tashi yin alqanut din ga cikin irin abin da annabi ya koyar mai alqanut din ya faɗa Allahumma hadini fi man hadait wa afini fi man afait wa tawallani fi man tawallait wa barik li fi ma a'tait wa qini sharra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda alayk wa innahu la yadhillu man walayt تباركت ربنا وتعاليت رواه الخمسة وزاد الطبراني والبيهقي ولا يعز من آديت زاد النسائي من وجه آخر في آخره وصلى الله على النبي وصلى الله تعالى على النبي to wannan shine kalmomin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya fadakar da Hassan ibn Ali wato zai karanta Allahumma hadini fi man hadayt wa hadini fi man afayt wa tawallani fi man tawallayt wa barik li fi ma atayt وقني شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يذل من واليت تباركت ربنا وتعاليت to wannan kalmar wala ya'izzu man adaita wannan ƙarin riwaya ce ingantacciya ana sa kuma yana roƙon shiriya sai zanto roƙo ne na dawwama bisa ga shiriya domin kasancewar musulmi akan shiriya yake wa afini fi man afait ka warkar da ni cikin waɗanda ka warkar imma daga cuta wato ainihin imma kuma warkaswa daga azaba warkaswa daga fadawa cikin fushinka wa tawallani fi man tawallai ka jibanci nauyina cikin waɗanda kake jibantar nauyinsu wa barik li fi ma atai ka sanya min albarka cikin duk abin da ka bani ko na dukiya ko na yaya ko ma menene ka bani cikin kyautar duniya samun albarka ciki wa qini sharra ma qadaita ka kiyaye ni daga sharrin abin da ka hukunta zai faru a duniya fa innaka taqdi wa la yuqda alayka kai ne mai zartar da hukunci amma ba a zartar da hukunci akan ka wa innahu la yazillu man walaita lalle duk wanda ka jibinci nauyin sa ba zai taba kaskanta ba wa la ya'izzu man adaita duk wanda kai gaba da shi ko kai fito na fito da shi ba zai taba samun daukaka ba tabarakta rabbana albarkatunka sun yawaita ya ubangijinmu wata alaita kuma lalle ka girmama girman ka ya bunkasa to wannan shine ɗaiɗaikun ma'anoni na gurguje da ke cikin wannan alqanut mutum zai karanta shi yayin da ya zo alqanut na cikin wutri kun bayyana da kyau idan mutum ya zo sallan shafa'i da wutri a wutri din zai karanta wannan to bambancin wancan alqanutun da dazu da wancan ana yin sa bayan ruku'i amma alqanut ko na cikin wutri ana yin sa ne kafin ruku'i shine abin da yake tabbatacce duk malaman da suka ce a iya yin sa bayan ruku'i sun yi kiyasin shi ne akan wancan kun fahimta ko kiyasin sa kawai suka yi amma ba nasi ne nuna haka ba وفي رواية سيئة لابن خزيمة بزيادة لا من جاء منك إلا إليك أقول رواية تبتتها وده مالا بيكاوة أنا نقولن با bayan ya ce tabarakta rabbana wa ta'alaita sai kuma ya kara cewa la man ja minka illa ilaika la man ja minka illa ilaika ba wata mafaka da za a guje maka illa ilaika sai dai a koma zuwa gare ka an fahimta ko wato in kana jin tsoron Allah to sai ka koma gare shi dan ba inda zaka je ka guje masa kuma me kace malam wannan ƙari da ake cikin sallar alkanut ko cikin wato addu'o'i na alkanut sauran kalmomi da ake ƙarawa da yawan su ba su tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam ba banda wannan akwai kuma wani daban wanda zamu karanto shi nan gaba cikin waɗanda suka inganta banda su ba wanda ya inganta daga annabi sallallahu alaihi wasallam sauran ijtihadi ne na malamai suka ƙara kalmomi
waɗansu suna ganin ja'izanci tun da sallah wuri ne na addu'a, in ka roki wani abu matukar abin alkhairi ne shikenan babu komai. Waɗansu suna ganin mafi kyau ka takaita daidai kalmomin da annabi ya takaita, kar ka kara wani abu kai, dan duk abin da zaka roka ka wuce nan ne. Abin da duk zaka shigar na addu'ar ka zai fitar daga kashin wannan kalmomin. Waɗansu kalmomi ne mujmala a dunkule, ma'anonin su suna fashe da yawa, in za a fasa ma'anar su tana da faɗi matuƙa kwarai da gaske. Ba na ce ku yi haƙuri ba ku da haƙuri ne ba ku da haƙuri, ba na ce ku yi haƙuri ba za mu karanta da wani littafi. Wani bai haƙi ya nibin Abbas, haka hadisi ya zo cikin sunan bai haƙi daga Abdullahi dan Abbas. Kala yace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yu'allimuna du'a'an nad'u bihi fil qunut min salati subh. Annabi ya kasance yana koyar da mu wata addu'a da muke yin amfani da ita a alqanut na sallan asubahi. Saura da me sai ce wa fi sanadihi dha'fun, wanda hadisin a cikin sanadin sa akwai dhaifanci, ma'ana bai inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Malaman hadisi sukan kawo babi sai su kawo hadisai gaba ɗaya da suka shafi wannan babin, su kawo sahihi da wanda ba sahihi ba, da gangan suke kawo wanda ba sahihi ba don su yi bayani a kansa, dan ya zamanto izina cewa ko da ka ga magana kaza an ce kaza to ga madogaran hadisin ba sahihi bane ba. An gane ko? To dan saboda haka wannan shine abin da yake tabbatacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma yanzu zamu karanto kaɗan daga cikin wani hadisan da su kara fayyace mana wato ma'anar abin filla dake. Kamar yadda muka faɗa tun a baya, alqanut da malam Dawud ke magana akai na nazila shine nan gurin a cikin littafin Sifatu salatin nabi, Sheikh al-Albani ta al-qunut fi salawatil khamsi lin-nazilati. Yin al-qanut a cikin dukkan salloli guda biyar lin-nazilati dan wata musiba da ta sauka, a iya ko ba za a yi ba, sai ya ta kawo hadisai. Wa kana sallallahu alaihi wa sallama idza arada an yad'u ala ahadin aw yad'u li ahadin qanata fi ar-rak'ati al-akhirati ba'da ar-ruku'i. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance idan yana son yi addu'a ta mugunyar addu'a ga kafirai ko kyakkyawar addu'a ga musulmai, kanata fi raka'at al-akhirati, yana yin alqanut a cikin raka'an karshe ba'da ruku'i. Yaushe? Bayan ya dago daga ruku'i. Idza qala sami Allahu liman hamida, bayan ya ce sami Allahu liman hamida rabbana lakal hamdu, sai ya karanta wannan alqanut. Wannan hadisi Imam al-Bukhari da Imam Ahmad bin Hanbal sun rawaito shi. Wa kana yajharu bi du'a'ihi, ina tambayar da zuwa nake ta zai bayyane ko a sirrance. Wa kana yajharu bi du'a'ihi, annabi ya kasance yana bayyanar da wannan alqanut din a sarari aji. Wannan riwayan kuma ita ma Imam al-Bukhari ya rawaito, haka Imam Ahmad bin Hanbali. Wa yarfa'u yadayhi, bugu da kari kuma yana daga hannu a lokacin da yake karanta wannan alqanut din. Wannan riwaya kuma Imam Ahmad bin Hanbal da Imam Tabarani suka rawaito da sanadi sahihi. Wa yu'minu man khalfahu, kuma waɗanda ke bayansa suna ta cewa amin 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 lokacin da duk yake addu'a din. Ita kuma wannan riwayan Imam Abu Dawud da Imam al-Hakim an-Naisaburi duk sun ruwaito ta, kuma riwaya ce ingantacciya. Yanzu karkashin wannan ana yin addu'a lin-nazilati, kun fahimta ko? Idan wata musiba ta sauka, ko idan annabi ya so ya addu'ar alkhairi ga waɗansu musulmi da suke wani yanki na duniya, yan uwan musulmi da suke Albania, yan uwan musulmi da suke Philippines, da suke waɗansu cikin matsaloli na rayuwa, mu yi musu addu'a a cikin alkanu a cikin dukkan salloli guda biyar ya halatta. Kuma za mu yi alkanu din nan ne bayan an dago daga ruku'i, haka ne ko? Bayan an dago daga ruku'i, kuma liman zai yi karatun alkanu din a bayyane, kuma mu a bayan su ce amin. Duk gashi hadisan annabi sun tabbatar da wannan. Amma waɗansu malamai kamar yadda na faɗa sai suka keɓance suka ce banda wato linnazila, suka ce ba za a yi ba saboda waɗansu dalilai nasu. Wannan kuma shi kuma saboda waɗannan hadisai suka tabbatar da annabi shi kuma yace za a yi. Saboda haka ko da wani lokaci idan malamai sun yi maganganu guda biyu, wani lokaci ka kawo dalilan waɗannan, wani lokaci ka kawo waɗannan, wani lokaci ka yi magana akan su gaba ɗaya.
abu dai wanda yake tabbatacce galibin ahlul hadis a kansu suka tafi shine ana iya yin alqanut a cikin dukkan nazila, amma maganar ba za a yi ba kan nazila galibin wadanda saka taba kan haka malaman mazhabar Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahlus Sunna wal Jamaa. Da haka shi Muhammad Salih Al-Usaimin ya matsa lamba akan ta cewa lalle ba za a yi akan kowace nazila ba. An bai wannan da kyau? To ina zuwa ai ban karasa ba. Wa kana yaqnutu fi salawatil khams kulliha, yana yin alqanut ne a cikin dukkan salloli guda biyar. Wannan riwayan Abu Dawud kenan da Darqutni. لكنه كان لا يقنط فيها إلا إذا دعا لقوم أو دعا على قوم فربما قال daga cikin irin abubuwan da annabi ya rinka faɗa yana cewa Allahumma anjil Walid bin al-Walid wa Salma bin Hisham wa Iyash ko Ayyash ibn Abi Rabi'a Allahumma ashdud wata'ataka ala mudar waj'alha sinina ka sini Yusuf Allahumma al'an li Hayyad wa Ri'lan wa Zakwan wa Usayyatu asati Allah wa rasulahu, cikin irin abin da annabi ya rinka faɗa. ثم كان يقول إذا فرغ من القنوت إذا يكمل القنوت دن سيتي الله أكبر فيسجد سنن سيتفي سجودا. an gane ko to wannan alqanut kashi na farko kenan. Alqanut kashi na biyu kuma na wutri fa kana yaqnutu fi raka'atil wutri ahyanan, yakan yi alqanut a cikin raka'a ta wutri waɗansu lokuta ba kullum ba kenan. wa yaj'aluhu qabla ar-ruku'i, ina tambayar ka ta dazu, wa yaj'aluhu qabla ar-ruku'i, idan ya tashin alqanut din kuma zai yi shi ne kafin ruku'i inda a cikin wutri ne. Wannan shine riwayan Abubakar ibn Abu Shayba da kuma Abu Dawud da Imam an-Nasa'i a cikin littafin sa As-Sunanul Kubra, haka Imam Ahmad a cikin Musnad, haka Imam Tabarani, haka Imam al-Baihaqi, haka Ibn Asakir bi sanadin sahihin, haka Ibn Manda a cikin Kitabu Tauhid dinsa. Dukkanin su sun tabbatar da wannan riwaya ta cewa idan annabi zai yi alqanut a cikin sallan mutri ko a cikin raka'an mutri yana yi ne yaushe kafin ruku'i la ba'da ruku'i. An fahimta ku? To kaga shine an san tambayar ka ta dasu. To da haka waɗannan sune abin da yake ya tabbata cikin mutri. Yanzu kenan alqanut iri nawa muke da shi? Biyu. Imma alqanut inda nazila, imma kuma alqanut na me? Na wutri. Wannan su kaɗai ne tabbatattun alƙanut daga annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wa alaikum salam. Malam ta magana kan bayan da ake nan sallah na yake za a yi wannan Alƙanut. Wa imamu daga hannu. Za su daga. Imam zai daga hannu, mamu za su daga hannu. Idan an daga hannu ko ba a shafawa, daga hannun kawai za a yi. Idan ya gama sai sauke. Shi ne abin da yake tabbatacce daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa alaikum salam. Malam maganganu biya kan gudun na nazira kuma bayani idan zai yi addu'a ala kauli. Kaga akwai bayanin da Sheikh Abdulwahab ya kawo cikin littafin ta cewa idan annabi da yakan yi alƙanun ala kaulin sai ya zama to sai Allah ya ce masa dai sanaka min al-amri shay. Sannan kuma daga cikin dalilan da masu yin a wanda suke cewa kar a yi alƙanun ala nazila sukan kawo cewa misali yanzu kaman annoba ta kwalara, annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa shi mutuwa ta kan annoba shahada ce ga al'ummarsa. To idan ya zama to tun da shahada ce, idan mutum ya yi kamar ya tura wannan matsayin wannan shahada kenan ko kuma ya zama da waɗannan bayanai guda biyu sai a warware wani. Tambaya sai mai kyau cewa idan annabi ya ba da labarin idan annoba ta zo ta faɗo wa al'umma wanda suka mutu a cikin shahada suka yi, wannan hadisi ingantacce ne daga annabi. Yace da can annoba azaba ce amma daga baya rahama ce ubangiji ke zabar wanda ya so. To idan aka tsaya alƙanut dan Allah ya dauke ta kuma shin kamar ba a ture wannan abin nan din ba, abinda mutum idan mutum ya ce maka wannan sai ka ce da shi a cikin alƙanut me ake yi? Addu'a me ce shi ne abin da zai ce maka. Addu'a ibada ce. Lokacin da kai ibada sai zama laifi? Aha. Kuma
addu'a din nan kana yi a matsayin ibada ko da ba an sa maka ba, domin cikin waɗanda annabi ya alqanut akan su ya la'ante su daga baya sun musulunta. Addu'ar annabi an karba kenan, da an karba addu'ar da ya musu ta alqanut da za su musulunta, da za su tabe ne har abadan abada su shiga wuta. Ka fahimta ku? To da haka ita addu'a ibada ce mai cin gashin kanta. Da haka Allah ke cewa da annabi kai istighfari bayan ya ce ya yafi masa li yaghfir laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima. Duk abin da annabi ya an yafi masa, amma tare da haka sai ce fa'alam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika. Wani zunubi yake da shi bayan yafi masa? Ashe ibada ce. Kun fahimta da kyau? Ibada ce. Kuma idan kai wannan addu'a din, duk wanda Allah ya kaddara zai mutu a wannan yin shahada, addu'ar ka ba ta hana ya mutu. Idan ka alƙawarin dole sai ya mutu. menene hikiman kawo shi Sheikh Abdul na wannan aya? Ijtihadin sa kenan. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab ijtihadin sa kenan. Ina jin lokacin da muke magana karatun kitabut tauhid, idan dai kun saurara mun karanta wajen. To wato abinda Imam Malik ibn Anas ke faɗa, yake cewa ba duk abin da ka sani kake faɗa ba, kowane irin abu kana ba shi lokacinsa. Yanzu idan ka zo kan matsala ɗaya kace duk abin da ka taɓa sani a matsalan sai ka faɗa, sai kullum mu tsaya kan hadisi ɗaya da ke za mu kare. Amma sai ka faɗi kawunan alƙaluma na magana sai a wuce gaba. Wata rana sai wani tambayo sai zunguro to sai ji sauran, wata rana sai wani ƙara zungurowa sai ji sauran. To haka al'amura suke tafiya. A wancan munasaban kitabut tauhid ne, yawanci abin da aka fi matsawa a kai ba wato fada da magana ta fiqh batun da magana ta tauhidi ce. Kullum ko da hadisi ya zo da yake dauke da sako na fiqh, muna kokarin ya zamu mu fayyace abin da ya shafi littafin tauhid din, kan mu fita daga doran tauhidi mu koma fiqh. To haka idan mun zo kan masail fiqhiyya kuma haka za mu matsa nan, ba za mu fita daga can gurin ba, sai dai abin da dangantakar magana dole ta kawo shi sai an faɗe shi. Ina fatan ka fahimta. Wa alaikum assalam. Dangane da batun dai wannan aya din da bangaren tambayar sa. Malam na kan ga kaman akwai mazhaba guda ma kamar mazhabin Imam Ahmad. Da ta fa kan cewa gaba ɗaya ma ba za a yi alƙalin ba, kuma dogaro da laifin da kamar al'amashi. Shine ai. Kamar yadda ya zo cikin cikin mukarar na Ibn to akar makallahu ya kuma kenan su a'a idan suka yi sabani, malamai suka yi sabani, ba wanda aka wajabta maka cewa dole sai ka buwa ne, sai ka tafi akan hasken dalili, wane ne fi karfin dalili, shine kawai magana. Kowa zai iya yi ijtihadi cikin malaman nan, kowanne mujtahidi ne, in ya dace da daidai yana da lada biyu, in ya kuskure yana da lada daya. Yayin da ka zo kai na baya sai ka kalli dalilin kowa, duk wanda kake ganin dalilin sa yarin jaya ya fi karfi sai ka bi. Wannan shine magana. Ko da ɗalibai Imam Malik su duka ba su sallama masa kan duk abin da ya bada fatawa bai, so da fatawan Ibn al-Qasim sun saba wa Malik. Yanzu a cikin mazhabar Malikiya musamman ta mutaakhirun, kashi 3 cikin 4 na mazhabar kusan fatawoyin Ibn al-Qasim ne, ba na Imam Malik din bane ba. Amma yaushe za ka gane wannan, bincike ne zai nuna maka wannan. Daga cikin littattafan da za su taimaka maka ka gane wannan, ka samu dahir din bayanai, kaga littafin Az-Zakhira na Shahabuddin al-Qarafi juz'i 12 ne akan mazhabin Malikiya ne. A cikin kitab idan na ce qala fil kitab ne shiru ina nufin mudawwana kenan, yace kitab kai ka ce Qur'ani, qala fil kitab yace ina nufin mudawwana kenan, idan na ce kaza ina nufin kaza kenan. Zai kawo maganar Imam Malik, ya kawo maganar Shafi'i, yace dan Shafi'i yayi karatu wajen Malik, ya kawo wannan ya kawo wannan ya kawo dalilin wannan. Yanzu idan muka zo mu muna magana akan abin da ke warware a wala guda nawa ne? Ahadathun da me? Da asbab. To ahadathun din nan sune me? Al-bawl da al-ghaid da me? Da me? Da al-mazi da me? Al-wadi da me kuma? Shikenan sun kare. To asbab fa annahu mustaqilu da waye da karasa. To idan ka koma cikin zasira sai ce ma abin da ke warware alwala guda 25 ne, kuma a Malikiya yake guda 25, kuma a Malikiya, kuma ya jero su daya bayan daya har sai ya kai maka su karshe. To ka
kaga kenan ashe har yanzu kan muka gani, wato ashe san yana baya kenan. Mun ga kansa amma san yana baya. Saboda haka mas'aloli dai irin wannan a hankali ake bin su. Kullum mai tsarkon Allah ya fahimtar da mu menene daidai mai aiki da shi. Wannan shine riban ilimi, ka gane abin da yake daidai kai aiki da shi. Kuma har kullum ka gane daidai to kuma ba dabaran ka bace ba, gaman ka tarne daga Allah subhanahu wataala, amma ba dabaran ka bace ba. Kuma idan ka ga dan uwanka bai gane daidai ba dolancin sa bane ba, sai kai masa addu'a shi ma Allah fahimtar da shi daidai. Kuma har kullum ka tafi kan wani abu da a wani littafi da ka dogara da shi, sai daga baya ka ga wani magana da ta fi shi karfi. Adalci shine sai ka bi wannan magana mai karfin, kuma adalci shine wancan littafin karfin mun na masa magana, ka faɗi magana yau wannan ai ba da dalili, ai wani ma da yake kaza ba da dalili kaza, wannan duk bai dace ba. An fahimta ko? Allah ce mana gaban kasa cewa me lokacin da muka samu mugun maya in kai rashin sa'a baka dace da littafin za ka kama hujja da shi ba, yanzu za ka ce malami a wajen karatu ne kawai da shi, sai nan kuma sai a yi kokarin yadda za a yi da kai. A nan yau sai dace ainihin da gaske an samu wata matsalar da ta rusa da wani ko kuma wata fatawa wanda ta rusa wani abin da wa'inda mutane suke da shi a rubuta wani littafi, mu ma mu samu wannan littafin sai da za ka yi magana a kai sai kawo naka dalilin ga inda kai ma. Wannan shawara ce mai kyau. Matsala ta shine ina da zafi wajen aron littafi. Abin da ya faru shine tahaddusan bi ni'matillah, ba wa alfahari ba, tahaddusan bi ni'matillah yana daga cikin abin da na matsa da shi a zama na na Saudiya shekara 4 da wani abu. Duk abin da na samu kusan kashi 2/3 a littafi yake tafiya, ko me na samu. To wannan yasa da dama daga cikin littafin mutum ya samu satan wanda anan ko an baka kudin ba za ka iya sayan su ba. Yanzu misali majmu'ul fatawa na Ibn Taymiyyah juz'i 37 kwanaki da aka kawo shi Kano a kasuwar Kurmi ana sayar da shi naira 15,000. To inda na bari sai na zo nan na saya ya za a yi kenan. To kaga irin wannan idan ka ba mutum littafi daya daga cikin wannan balam guda 37 idan ya fatar maka da shi yanzu wannan ya zama maka kaya sauran. Ba yadda za a yi ka ji daɗin littafi in ba wannan guda ɗaya ɗin. To wannan ta sa ba kowa zan bai wa aron littafi ba sai wanda yake lalle na yarda cewa ba da sakaci. Amma a shirye nake ni kai da wannan taimako na ne ai mu rinka muzakara tare da ku. Na iya ba mutum aron littafi zai leko wani abin da ni na karanta kila ban fahimta ba. Duk wannan na iya faruwa. Da izinin Allah ta'ala wannan shawara ta ka za a duba yadda za a fara aiki da ita bisa ga tsari. Duk da cewa a yanzu din nan labirari na kusa a Kano take. Sai da a hankali waɗanda suke sun shafi karatu suka mana nan gurin sa rinka dawowa nan gurin a hankali don saboda murka amfana da su gaba daya insha Allah ta'ala. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idza sajada ahadukum fala yabruk kama yabruku al-ba'iru wal yada' yadayhi qabla rukbatayhi. An kai hadisi daga Abu Hurairah Allah ya kare da a gare shi yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace idza sajada ahadukum idan ɗayan ku ya tashi yin sujuda fala yabruk kama yabrukul ba'iru, kar ya duka irin yadda rakumi yake dukawa, wal yada'a yadayhi qabla rukbatayhi, lalle ya tora hannayensa kasa kafin gwiwoyinsa. Yayi ko akhrajahu as-salatu, malama hadisi guda uku sun riga sun ruwaito shi. Ibn Hajar yace wa huwa aqwa min hadisi Wa'il ibn Hujr, wannan hadisin shi yafi karfi sama da hadisin Wa'il ibn Hujr. Wanne ne hadisin Wa'il ibn Hujr? Gashin yana tafiya. Shi Wa'il ibn Hujr yace ra'aytu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, naga annabi sallallahu alaihi wa sallam tabbata gare shi idza sajada wada'a rukbatayhi qabla yadayhi, yace idan annabi tashi yin sujada yakan dora gwiwoyinsa kasa kafin hannayensa. Akhrajahu al-arba'atu, yace malaman hadisi hudu sun ruwaito Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah. Sai yace fa inna lil awwali shahidan, hadisin farko banda wannan din hadisin Abu Hurairah kenan, shi yana da hadisin da yake masa shaida min hadisi ibn Umar daga riwayan Abdullah dan Umar radiyallahu ta'ala anhu. Sahaha Ibn Khuzaimah ya inganta shi wa zakarahu al-Bukhari mu'allaqan, Imam al-Bukhari ya kawo shi a matsayin hadisi mu'allaq
mawqufan kuma ya danganta shi zuwa ga ibn Umar bai ce annabi ya ce ba. da haka dai hadisin Abu Hurairah shine ingantacce, wannan hadisi na Wa'il ibn Hujr da'ifi ne. abin da yake tabbatacce idan ka zo yin sujada zaka fara kai hannayenka sannan gwiwoyinka, ba gwiwoyi ake fara kaiwa ba, hannu ake fara kaiwa sannan gwiwoyi. wannan shine tabbatacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. wannan hadisi da yace akwai gwiwa kafin hannu hadisi ne wanda yake da'ifi. wancan kuma hadisi ne sahihi, ga shaida daga hadisin Abdullahi dan Umar wanda Bukhari ya rawaito shi. Abdullahi dan Umar shi duk lokacin da ya zo yin sujuda abin da yake kenan ai a fara kai hannu, wato dan goyen bayan wancan hadisi na Abu Hurairah. akan wannan idan mutum ya fara kai hannaye kafin ruwi din Allah kamar shi ne da rafu ne yake kasuwa ai mun buga misali je ne ko shekaran je ko muka ce annabi ya ce kar mutum ya duka yadda rafu yake duka. idan rakumi zai fara kaiwa mai wata gaba yake fara kaiwa kasa gwiwoyin sa yake gurfana da su haka, sai annabi yake karkai haka, wato kai ne za ka fara kaiwa kenan an za ka fara kaiwa. wannan mas'ala ba wai ba sabuwa bace ba, mas'ala ce tsohuwa. sai ibn Taymiya sai ibn al-Qayyim duk sun tafi akan gwiwa ake fara kaiwa, musamman wanda ya zaba ba kamar ibn al-Qayyim a cikin littafin Zadul Ma'ad fi hadi khairul ibad. shi yana ganin cewa abinda ake fara kaiwa shine wato anishin gwiwa kafin hannu. shi a fahimtar sa kenan, amma shi jihadin sa kenan, gashi malamai sun saba masa. na'am wannan shi ne matsayin irin wannan hadisi wanda ba sai da kawo wanda ke talifa hadisi mu'allaq shine hadisin da aka kawo shi ba tare da sanadi ba. ka'idar hadisi mu'allaq a wurin malaman hadisi hadisin da a farkon sanadin an shafe rawi daya, imma tun daga farko har karshe ko a farko an shafe daya zuwa biyu, ya zanto dai shafewa da aka samu cikin hadisin ta fara daga farkon sanadi. Imam Bukhari na da malamansa kamar su Abul Yaman, kamar su Musaddad da sauransu, maimakon yace haddasa Musaddad an gane ku sai ya kawo malamin Musaddad ya cire Musaddad din ya zama mu'allaq kenan. haka idan Imam Bukhari ya kawo hadisi yace qala Rasulullahi ba tare da sanadi ba, haka hadisi ya zama mu'allaq kenan. shine Imam Suyuti yake cewa ma awwalul isnadi minhu yutlaqu walau ila akhirih mu'allaq, wato abinda a farkon sanadi aka shafe mutum daya ko da har zuwa karshe ne shine mu'allaq. wa bil hadisi za kathirun fallazi ata bihi bi sigati al-jam'i khuzi sihhatahu an al-mudaf anhu wa ghayruhu da'if wa la tuhinhu. yace shi hadisi mu'allaq yana da yawa a cikin sahih bukhari, amma sai dai kashi biyu ne. imma dai Imam al-Bukhari ya kawo shi bi sigatil jazmi, da siga wanda ke nuna tabbas yace qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anna rasulullahi qala kaza. imma kuma ya kawo shi bi sigatit tamridi, wato siga da ke nuna rashin tabbas yace ruwiya an ruwaito annabi ya ce kaza, kila an ce wai annabi ya ce kaza, hukiya an hikaito wai annabi ya ce kaza. to wannan ita ce sigatit tamridi a wajen malaman hadisi, siga ta rashin tabbas wajen ba da labari, abinda kace kila wato kila wakala kenan ba tabbas. to duk hadisi mu'allaq da Imam al-Bukhari ya kawo shi bi sigatil jazmi, da siga ta tabbas yace qala rasulullahi kaza, to wannan khuzi sihhatahu an al-mudaf anhu, ka'ida ne sahihi ne a wurin Imam al-Bukhari. ka fahimta da kyau. wa ghayruhu amma abin da ya kawo ba da sigatil jazmi ba bi sigatil tamridi da'if, to ya zama hadisi da'ifi. amma wala tuhinhu bai zama da'ifun shadid ba, da'af wato gairu shadid kenan. wannan shine abin da Imam Suyuti ya tabbata cikin Al-Fiqh Suyuti fi Mustalah al-Hadith, wanda na karanta muku baitocin su. ban gane ba kamar ya wajen tagowa. to wajen mikiya daga sujuda ya danganci ina zaka, ba haka bane ba. idan za ka tafi raka'a ta uku ne ko za ka tafi raka'a ta biyu, ka ga an halatta maka da sulhul istiraha ko wanda ai za ka dago sai ka zauna sannan sai ka tashi. wajen tashi annabi na dogara ne da hannayensa guda biyu,
ya dunkule su ya dogara akan su haka ya miƙe sallallahu alaihi wasallam abin da ake kira al'ajnu hannayensa guda biyu zai dunkule su haka ya dora su haka ya dogara akan su ya yunkura ya tashi ka fahimta ne ana gaba hujja da shi da'ifi na Bukhari ne tunda da'ifin ne gairu shadid duk da'ifin da da'ifancin sa bai tsanni ba to ana kafa hujja da shi za ta tsawa bil mutaba'ati wa shawahid idan ya samu mutaba'at bai shawahid suna yau kuma shawarin Buhari da bai tabbata kuma wani ruwa ya samu masu yi ta yi a wurin shi bai cika sharadinsa ba shi Imam Bukhari a cikin Sahih Bukhari fa kaida ce yafi daban wanda bai bita cikin sauran littattafansa ba wai ko hadisi da ya inganta ya kawo ba ko ya inganta sai an cika sharadinsa shi akwai sharuɗa da ya gindaya masu tsanani wajen ruwayan hadisi duk hadisin da ya kauce wa wannan to ba dai cikin sahihi ba ya iya kawo shi cikin adabul mufrad ya kawo shi cikin juzul qira'a khalf al-imam ya kawo shi cikin at-tarikh al-kabir ko at-saghir ko al-awsat da sauran littafansa amma dai ba zai kawo shi cikin sahihi ba wannan hadisin ne wanda aka ce mu'allaq mawqufan idan za a yi kira shi da iko gairu shi sai dai za a yi aiki da shi saboda wannan ba da yake ne kuma wannan ba ma da yake bane dai ya kawo shi bi sigatul jazmi mun kuma ce duk hadisin mu'allaq din da ya kawo da sigatul jazmi ko zai hata sahihi ne an gane ko وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا قعد للتشهد يأتي النبي هكذا إذا يزونا دومين تهيا وضع يده اليسرى على ركبته اليسرى sai ya ɗaura hannunsa na dama akan wato gwiwarsa ta dama a gwiwar hannunsa na hagu akan gwiwarsa ta hagu wal yumna alal yumna ya ɗaura hannun dama kuma akan gwiwa ta dama wa aqada 53 sai ya kulla 35 wani kirgi ne a wajen larabawa tun da lokacin ba karatu ba rubutu sai ya kulla 35 ya ne 35 sai ya kulla 35 yadda suke kulla 35 shine haka idan mutum ya maka haka wato 35 kenan wato sai annabi ya haka kenan ya tsora akan gwiwarsa wajen karatun tafiya wannan dan yatsan na mike wannan na haka ya kulla nawa kenan 35 wa aqada 33 wa ashara bi isbihi sababa sai ya nuni da dan yatsan sa manuniya din nan an gane ku rawahu muslim wannan imamu muslim ya rawaito wa fi riwayatin lahu a wata riwaya ta imamu bukhari wanda ba wannan ba ta imamu muslim kai wanda ba wannan ba qabada asabi'ahu kullaha sai ya kame yatsunsa gaba ɗayan su wa ashara billati talil ibham sai ya nuni da wanda take bi ma babban dan yatsa al ibham shine wannan kuma as-sababa wannan al-wusta wannan al-binsa wannan al-khinsar al-ibham wato idan ya kame yatsunsa gaba ɗaya ya dunkule su haka sai ya nuni da wannan allati talil ibham kenan akan zuwa akan cinye ma ya tabbata shi ma akwai ruwayoyin da suke tabbatar da haka zai karkata dan yatsansa ko da yake a nan gurin bai faɗa ba amma bari mu karanto mana daga wani wajen muji annabi sallallahu alaihi wasallam yana kada dan yatsansa nan gurin mala yace tarikul isba'i fi tashahhud karkata dan yatsa a cikin karatun tahiyya wa kana sallallahu alaihi wasallam yabsutu kaffahu al-yusra annabi ya kasance yana shimfida tafin yatsansa na hagu ala rukubatihi al-yusra akan gwiwar tasa ta hagu wa yaqbidu asabi akaffihi al-yumna sai ya kame yatsun hannunsa na dama kullu ha dukkanin su wa yushiru bi isbu'ihi allati tilal ibham sai ya isara da babban dan yatsa wanda yake bi wato manuniya wanda yake biyan babban dan yatsa ila al-qiblati ya nuna ya rinka kallon al-qibla wa yarmi bi basarihi ilaiha kuma shi yana kallon dan yatsa sallallahu alaihi wasallam kun bayyana da kyau wato zai jinke waɗannan yatsun ya haka wannan ya nuni da shi ya rinka kallon al-qibla wannan wata sifa ce ko ba karka da wani lokacin kai haka yayi kuma lokacin da annabi ya haka dan yatsa wato idan sana kallon dan yatsa wa kana idza ashara bi isbu'ihi wa da ibhamahu tahta isbu'ihi al-wusta ya kasance idan zai nuni dan yatsan sa
to babban dan yatsa sai ya dora shi akan dan yatsan tsakiya sai ya haka kenan wato wani lokacin haka wani lokacin kuma haka. wannan suna dunkule, babban dan yatsa yana kan wannan kuma ya miƙe shi haka. kun bayyana da kyau. wa taratan yuhalliqu bihima halqatan, wani lokacin sai ya yi zobe ko ya yi kawanya tsakanin wannan babban dan yatsan da dan yatsan tsakiya ya haka da su kenan. wannan suna rike haka, wannan kuma ya yi haka, kuma dan yatsa manuni ya miƙar da shi. wato kaga haka menene kenan ya halaka da shi kenan, yuhalliqu bihima kenan, ya mai da shi kawanya ko zobe ko da kewayen abu. waɗannan kuma suna da haka, nan manuniya kuma ya haka ita. wani lokacin haka annabi yake yi. wa kana rafa isbahu yuharrikuha yad'u biha, wa kana rafa isbahu yuharrikuha yad'u biha. wani lokacin annabi idan ya daga dan yatsansa kuma haka, wato yuharrikuha yana motsa ta. to wannan motsawar shine malamai suka yi sabani, dama da hagu ko kasa da sama. yuharrikuha, annabi da yana motsa wannan dan yatsa din, yad'u biha, yana yin addu'a da ita. abin nufi baya dainawa har sai ya kammala dukkan addu'o'insa da yake yi bayan tahiyya din nan, bayan salatin annabi din nan. karshen abin da yake sallama sannan zai mai da hannun sai da yake ya rike yan yatsun sa mai da su yadda suke kuma. wa yaqulu, annabi na cewa lahiya ashaddu ala shaytan min al-hadidi, wato wannan dan yatsa lokacin da mutum ke tahiyya yana karkada ta fi tsanani a wurin shaytan sama da ka dauki guduma ta karfi. yani as-sababa, yana nufin wannan dan yatsan manuniya. wa kana sallallahu alaihi wasallam yaf'alu dhalika fi tashahhudaini jami'an, annabi yana yin haka a cikin dukkanin tahiyya ne. wa ra'a rajulan yad'u bi isbu'aihi, ya ga wani mutum yana karatun tahiyya yana motsa yan yatsunsa guda biyu, wato sai sa yan yatsa guda biyu haka kamar haka kenan guda biyu. sai annabi ce da shi ashib mayar da ita daya wa ashara bis sababa, yana nuna masa ce haka zaka yi da daya zaka yi. sai mutumin ya tankarar da wannan din sai mayar da ita daya. kun fahimta da kyau. yanzu dai mun fahimci lokacin da kai zama na tahiyya, hannunka na hagu yana kan gwiwar hagu ka mikar da yatsunka, hannunka na dama kuma yana kan gwiwar dama. to shi a wannan lokaci ko dai ya kasance babban dan yatsa da dan yatsan tsakiya ka tsaye sa haka, waɗannan suna makalego, wannan kuma ka mike shi. kuma ya kasance ka jinke su duka guda kun, babban dan yatsa ka ɗora kan dan yatsan tsakiya kuma ka mike wannan. kuma ko ya kasance shi wannan dan yatsa manoniya kawai kayi nuni da shi baka motsa shi, ko ya kasance kayi nuni da shi kana motsa shi. in kana motsa shi kuma za ka rinka yin sama da kasa ne haka da shi. wannan su malaman suka ce za ka yi dama da hagu ne da shi. duk wanda kai cikin waɗannan sigogi da muka ambata ya tabbata. kuma za ka yi shi a dukkan tahiyya, a tahiyyan farko da tahiyya ta ƙarshe. an fahimci wannan da ke ko? wannan baya cikin sunna, an gane ko? wanda idan sun kammala tahiyya sai su daga hannayensu, wannan baya cikin sunna. yana daga cikin abin da wato sai su daga hannayensu haka sannan su mai da su kan ciye su haka, wannan baya cikin sunna. yana daga cikin abin da annabi ya gani ya faɗakar da sahabbai cewa ya nake ganin kuna daga hannayenku a cikin sallah kamar yadda kangararren doki yake daga jelarsa sallallahu alaihi wasallam. yace ku daina. ina ga sai mu dakata nan ko abinda muka faɗa dai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. gobe sai mu dora inda muka tsaya insha Allah. Assalamu alaikum. Kai hakuri mu karanta waɗanda suke rubuce tukuna. Ai hakuri. A jiya idan ba ku manta ba cikin karatun da muka yi wajen addu'ar wato da muka ce annabi na yawan karantawa cikin ruku'i, subhanakallahumma wa bihamdik, abin nan kai wanda annabi ke yawan karantawa cikin ruku'i da sujada, subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, magana kan kala rabbana ko rikin rabbana. nan gurin mun karanta rabbana nace inda na gani a cikin bukhari ruwayoyi akwai wanda babu rabbana ce, muka ci a binciko ko da zuwa wani bawan Allah ya ce ya binciko ya samu cikin bukhari akwai wannan rabbana din. wannan na faɗa ne dan saboda da zuwa lokacin an dauke wutar lantarki kila masu kasir ba su dauka ba, ma'ana dai akan samu ruwayoyi wani lokaci a nan kaga da kari, wani lokacin a can kawo bukari, kamar yadda yanzu na buga mana misali da Allahumma rabbana wa lakal hamd, ko
ko Allahumma rabbana lakal hamdu ba tare da wawan ba, ko rabbana ba tare da Allahumma din ba, da sauransu. Allah ya da mu zuwa ga abin da yake shine dai. Wannan yake cewa a cikin karatu kai bayanin cewa mai farilla zai iya bin mai nafila sallah, gashi kuma hadisin annabi na cewa la taftalifu ala imamikum, wato kar ku saba wa limamin ku. To me ake nufi da kar ku saba wa limamin ku? Idan muka sallama da cewa hadisi ya inganta, to sai mu zo mu ce me ake nufi da wannan na la taftalifu ala imamikum. Ba a nufin cewa la taftalifu ala imamikum niyya, wanda su suna kafa hujja da wannan hadisin cewa kar ku saba liman wajen me niyya, da haka dole kai irin sallar da shi zai, wanda wannan ina jin dalilan da muka kawo jiya su wadatar na cewa mai farilla na ibn mai nafila kamar yadda mai nafila zai ibn mai farilla. Kuma abinda alqadi Abubakar ibn al-Arabi al-Maliki ke cewa akwai tanaqudi kwarai da gaske idan muka ce mai farilla ba zai bi mai nafila ba, kuma muka zo muka ce shi mai nafila din ya halatta bi mai farilla. Yace mun yi tufka da walwala, yace domin dalilin da muke bayarwa cewa kada mai farilla ya bi mai nafila dalili ne na cewa dan sallar su ba iri ɗaya bace ba, kowa niyyarsa daban. To idan haka ne idan mai shi ma mai nafilan zai bi mai farilla, ai nan ma sallar ba iri ɗaya bace, kowa niyyarsa daban. ina ba da mun fahimta. Kuma kai da kanka daga ƙarshe sai ka kawo hadisin Amr ibn Salima, wanda ke wannan shine babbar hujjata cikin Bukhari da Muslim. Hadisin Amr ibn Salima yaro ne dan shekara 6 ko 7. Kabilarsa suka zo suka musulunta gaban Annabi. Annabi yayi musu nasiha ya ce ku koma gida, in kun koma wanda zai muku limancin sallah wanda yafi ku haddan Qur'ani. Yace aka duba duk kauye mu ba wanda yafi ni yawan haddan Qur'ani, kuma ni ne yaro dan shekara 6 ko 7. Sai suka rada ni in zama ni ne limamin 5 salawat. Yace har ina sallah wani lokaci ma rigata ba ta da tsawo, idan na yi ruku'i ko sujada sai a rinka ganin al'aurata daga baya. Sai wata mace ta ce ku tsoron Allah ku rufe mana al'auran limamin. Yace sai aka yi karo aka hada mun kudi aka sai mun wata riga doguwa. Yace wallahi ba abin da nake farin ciki da ita irin wannan rigar da aka sai mun dan irin kawo mutane limanci. Hadisin yana cikin Bukhari da cikin Muslim, sahabbai suka yi wannan. Da Annabi ya ce li umman nas aqra'uhum li kitabillah. Suka duba cewa ba wanda ya dace Qur'ani irin sa, gashi yaro kuma dan shekara 6 ko 7. Kaga shi a lokacin nan sallar da yake mai tace nafila, su kuma suna farilla suka bi shi. Kuma da cikin Bukhari da cikin Muslim. Hadisin Mu'az ba sai mun sha mai tashi ba. Ga Annabi ya zo zai yi sallah salatul khawf. Kun san salatul khawf sallar tsoro, ko dai a yi ta kasaru ko a yi ta a zaman gida. Idan tsoro ya zama zaman gida za a yi sallah cikakkiya, idan tsoro ya zanto kuma a halin tafiya za a yi kasaru. To Annabi ya tafiya ta kama shi, ya zo za a yi sallan tsoro ta kasaru. To ita salatul khawf din nan tana da siffa dai har guda 6. Ɗaya daga cikin siffofin shine wanda Annabi ya yi ta a aikace sunnanta mana mu yi. Ya halatta liman ya zo ya fuskanci gabas, a samu rabin sojojin su bi shi sallah. Idan aka yi raka'a daya da su sai ya miƙe, sai ya tsaya kyan, su kuma su ƙarasa wannan raka'ar da kansu, liman din na tsaye, su yi sallama, su tafi su je su ɗauki makamai su tsare abokanan adawa, dan su sauran rundunar sojin su kuma su dawo su zo su samu liman na tsaye su bi shi. Idan ya ƙarasa raka'a wanda yake ita ce ta karshe a wajensa, su kuma raka'a da yake nan suka yi, idan ya zauna ya sallama su kuma su tashi su yi su cika. Wannan ɗaya daga cikin siffofi guda 6. Ta biyu daga cikin siffofin, ya halatta liman ya kasa sojojin gida biyu, ya kira waɗannan su zo ya musu limancin sallah raka'a 2 cikakkiya, ya yi sallama su yi sallama, a tafi ya kira sauran su zo kuma ya sake musu limanci raka'a 2, ya yi sallama su yi sallama. Lokacin da ya zo yana maimaita wannan ta biyu, shi me yake yi? Nafila yake. Su ko me suke yi? To kuma yi musu. Annabi haka yi wa sahabbai a sulhul Hudaybiyah.
to kuma akwai wata magana kenan banda wannan kuma kaga ai babu wata magana kuma ba komai misali kamar misali bayan mun sallar magriba misali na tashi sai raka'a biyu na kina kamar da abin da sallar magriba da wani zuji ne shi mai ba wannan irin wannan nafila ne ake zuwa sai ake kowace irin nafila mutlaqan nafila kowace irin nafila kowace irin nafila. Mai wannan tambaya ta dubi ke cewa waɗansu limamai bayan mutum ya gama sallah sai a ga ya juya ya kalli kudu, akwai wani dalili na shari'a da ya nuna haka? A cikin iyakan sani na babu wani dalilin shari'a da ya nuna haka. Abin da dai annabi ke yi waɗansu lokuta bayan ya gama yawa mutane limanci sai juyo ya fuskance su haka ya zauna, ba wai ya kalli kudu ko ya kalli arewa ba. Wannan ka hadisi ya tabbata akan wannan. Sannan yake cewa nukan ga waɗansu sun yi sallar farilla in za su yi nafila sai su tashi su canja wuri, akwai wani dalili? Babu wani dalili da ya ce a haka. Za ka iya nafilar ka a inda kai farilla, za ka iya canjawa fil amr sa'a, amma itikadin canja wurin yana da wani matsayi, to a nan wurin rigima take. Amma in ka canja kawai dan kana son ka koma can ya dan fiyalwa, wannan ba komai. Bayan an tago daga ruku'i fadin rabbana wa lakal hamdu hamdan kaseeran tayyiban mubarakan fihi, akwai hadisin da ya nuna haka? Akwai. Ya tabbata annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya dago yakan ce rabbana wa lakal hamdu, wato yayin da yake yunkurowa wajen dagowa zai ce sami Allahu liman hamida, in ya kammala miƙewa sai ce me rabbana wa lakal hamdu ko allahumma rabbana wa lakal hamdu. Wani lokacin sai tsaya haka, wani lokaci sai kara hamdan kaseeran tayyiban mubarakan fihi mubarakan alaihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. hamdan kaseeran tayyiban mubarakan fihi mubarakan alaihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah a masallaci, bayan ya dago kansa daga ruku'i ya faɗi sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamdu, sai ya ji wani mutum yayi waɗansu abubuwa kamar maganganu amma bai ji me yace ba. Da aka gama sallah sai annabi ya ce waye ya magana da zu, sai kowa ya shiru. Ce waye zage magana da zu ne, sai kowa ya shiru. Da ya matsa ya ce waye magana, sai wani ya ce ni ne ya annabin Allah. Ya ce me ka faɗa? Ya ce abinda na faɗa hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi kama yuhibbu rabbuna warda. Sai annabi ya ce na ga mala'iku 30 da ɗoriya suna rigengeniya wa zai riga rubuta ladan da za a baka. 30 da wani abu suna rige wa zai riga rubutawa a sakamakon wannan abin da ka faɗa. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito shi, Abu Dawud ya rawaito shi, Imam Malik ya rawaito shi cikin Muwatta. An gama da wannan ko? Wannan kuma yake cewa idan mace za ta yi wanka na jinin al'ada don ya yanki, shi za ta warware kitsan ta? Ba za ta warware ba. Kila ka taba jin wata fatawa ta na ce za ta warware, na dogara da wani hadisi da ya tabbata daga baya ba hujja bane ba. Dan a lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Aisha lokacin da suka je aikin haji bayan al'ada ta kama ta da ta zo ta samu sarki za ta yi wanka, ya ce ta warware kanta. To sai waɗansu daga cikin malamai suka kafa hujja da wannan, idan za a yi wanka na yankewar jinin al'ada sai an warware kitso, amma na janaba ba.